أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله هو أن channel من البركة تاكم كوني سرينا دفعي دكما جلبي وأن سري لليلة متوكا وجن كاري دكان ننسيري كو جيفا كو دكان وانا أبو دعاكي وامتن na lalacewar al'amuransa yadda ake wannan sirri shine ana rubuta wannan aya falamma alqau qala musa ma ji'tum bihi sihr inna allaha sayubdilu inna allaha la yuslihu amal al mufsidin to ita ce ake rubutawa kafa 71 idan an rubuta ta sai a samu a wanke da ruwa dan kadan da an wanke shikenan sai a samu sabulun salo sai a cakuda da wannan rubutu idan an cakude su sai a samu binta sudan shi ma idan an same shi sai a zuba cikin wannan rubutu da kuma sabulun salo a hada a cakude gaba daya idan an cakude shikenan sai mutun ya samu ya shanya shi ko kuma ya ajiye shi har ya samu da ya sha iska ko kuma ya bushe to idan ya bushe shikenan kullun mutun zai dauki wannan sabulun salo ya wanka da shi da yamma ma ya wanka da shi to insha Allah mutun zai ga yadda al'amuran sa za su kasance domin dafa'i ne wanda yake mai girman gaske sannan kuma yana haddasa jalabi insha Allah ta'ala kuma alhamdulillah muna godiya ga dukkanin yan uwa da suke tare da mu a koda yaushe Allah ya kara dafawa kuma yayi jagora a cikin dukkanin lamura alhamdulillah masha Allah